Jamila Sioji Adam ɗauke da labaran ƙasa da na ƙetare. To a cikin labaran za ku ji cewa hukumar kare masu saya ta jihar Kano ta gano wata masana'anta da ake sarrafa bakin mai na jabu. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da kwamitin karta kwana kan amfani da filaye domin bunƙasa kudaden shiga. Majalisar dokokin jihar Jigawa ta gabatar da ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗin bana da ya tasamma naira biliyan 20. Da ketare kuwa za ku ji cewa mutane 17 ne suka rasa rayukansu bayan da wani otal ya rushe a ƙasar China. Mai sauraro Assalamu alaikum da fatan ana cikin koshin lafiya. Yau dai muna Laraba 4 ga watan Zulhijja shekara ta 1442 bayan hijiran fiyayyen halitta, wanda ya daidai da 14 ga watan Yuli shekarar 2021. Sai a gyara zama domin jin cikakkun labaran. Hukumar kare haƙƙin masu saya ta jihar Kano ta gano tare da mamaye wani gini a unguwar Rijiyar Lemo da ke karamar hukumar Fage, inda ake sarrafa bakin mai na jabu. Babban daraktan cibiyar Dr. Baffa Babbaɗan Agundi shi ne ya shaida haka ga manema labarai a nan Kano. Kazalika jami'an hukumar sun gano wani gini a kwanar Ungwaggo da kimanin jarkan bakin mai na jabu guda 300, wanda aka sanya musu tambari da kuma sunan kamfanin na sarrafa bakin mai na jabun daban-daban da aka kwato. Kazalika dan Agundi, wanda ya samu wakilcin babban mai taimakawa gwamna kan harkokin karota Nasiru Usman Naibawa, ya ce an tabbatar kayayyakin da aka kwace na jabu ne za su lalata injinan motoci da injin samar da wutar lantarki da dai sauransu. To nan kuwa gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da wani kwamitin karta kwana kan amfani da filaye domin bunƙasa kudaden shigar jihar nan da ke samu. Shugaban hukumar tattara kudaden shiga ta jihar Kano Alhaji Abdulrazak Datti Salihi shine ya kaddamar da kwamitin a ɗakin taro na hukumar. Jami'in yaɗa labarai na hukumar Murtala Shehu Umar a cikin wata sanarwa da ya fitar a nan Kano ranar Talata. Ambato da Datti Salihi yana kira ga mambobin kwamitin da su yi amfani na kwarewar da nuna kwarewa da suke da ita wajen gudanar da aikin su. Ya sake nana da cewa haƙƙi ne akan kwamitin ya fitar da sanarwa ga waɗanda suka ki biyan harajin filayen su da kuma wuraren biliyan 2.4. Tun da fari dai gwamna Badaru Abubakar ya rubuta majalisar dokokin wasiƙa na neman ta amince masa da ƙarin naira biliyan 18.9 a matsayin ƙwarya-ƙwaryar kasafin. Da yake gabatar da ƙudurin ɗan majalisa mai wakiltar mazaɓar mai gatari Muhammad Abubakar ya faɗa 'yan majalisar cewa akwai buƙatar a sanya gibin da aka samu wajen gudanar da manyan ayyukan mazaɓar tun a shekarar 2019 da 2020 da kuma na 21 cikin ƙwarya-ƙwaryar kasafin kuɗin. Daga nan zauren majalisar ta ƙara naira biliyan 2.4 a cikin ƙudurin dokar kasafin kuɗin na ainihi da ya kai biliyan 18.9 da aka aiki wa majalisar zartaswa, wanda yanzu haka adadin kasafin gabaki ɗaya ya tasamma naira biliyan 20. Shugaban ƙasa Muhammadu Buhari ya amince da kafa jami'ar fasaha ta tarayya da ke Babura a jihar Jigawa. Hakan dai na kunshe ne a cikin wata wasiƙa da aka aike wa gwamnan jihar Jigawa Muhammad Badaru Abubakar, wanda minista ilimi Malam Adamu ya sanya wa hannu. Mai taimakawa gwamnan na musamman kan harkokin yada labarai da hulɗa da jama'a Habibu Nuhu Kila a cikin wata sanarwa ya ce tawagar ƙwararrun da ta kunshi jami'ai daga ma'aikatar ilimi, hukumar kula da jami'o'i ta ƙasa da sauran masu ruwa da tsaki za su ziyarci jihar Jigawa domin tantancewa tare da tuntuɓar su. Sanarwa ta ƙara da cewa ziyarar jami'an za ta sauƙaƙa yadda za a hanzarta aiwatar da jami'ar ta tarayya. Tuwanin kuwa jam'iyyar APC ta yi watsi da wani rubutaccen sako da ke cewa ta dakatar da tsohon gwamnan jihar Imo Rocha Sokorocha. Idan za a iya tunawa da rubutaccen sakon da ke dauke da kwanan wata 12 ga watan Yuli na shekarar 2021, wanda ke dauke da sa hannun shugaban jam'iyyar ta ƙasa da kuma sakataren kwamitin riko na jam'iyyar APC, wanda kuma aka baza a jiya Laraba ta bayyana cewa an dakatar da Okorocha sakamakon karya dokokin jam'iyyar. A cewar sakon dakatarwar ta biyo bayan bukatar da kwamitin ladabtarwa na jihar Imo da aka samar domin gudanar da bincike a game da yi wa jam'iyyar zagon ƙasa. Sakataren kwamitin riko na jam'iyyar APC ya ce sakon ba daga gare ta bane, yana mai cewa jam'iyyar APC a yanzu haka ba ta da kwamitin gudanarwa na jam'iyyar wanda aka bayyana a cikin sakon.
Wasu kungiyoyin shugabannin kananan hukumomi na jam'iyyar APC guda 10 a jihar Zamfara sun shigar da kara gaban kotun tarayya da ke Gusau, inda suke kalubalantar rushe shugabancinsu da shugaban kwamitin riko na jam'iyyar APC Alhaji Mai Malabuni ya yi a baya-bayan nan, wanda kundin bayanan karar da aka shigar aka raba wa manema labarai a Gusau ya nuna cewa an shigar da karar ne a ranar Litinin 12 ga watan Yuli. Tun a ranar 29 ga watan Yuli ne dai shugaban kwamitin riko da kuma tsare-tsaren babban taron jam'iyyar APC, wanda kuma ya kasance gwamnan jihar Yobe Mai Malabuni, ya sanar da rushe dukkanin shugabancin jam'iyyar a jihar Zamfara a lokacin da ta yi tarbi gwamnan Bello Matawalle a cikin jam'iyyar APC daga PDP. Wasu shigar da kara sun buƙaci kotun da ta yi musu ƙarin haske kan komai Malabuni na da ikon rushe shugabancinsu tare da miƙa ragamar haƙoƙin jam'iyyar, ko kuma hukumar zaɓe za ta yi a hukumance za ta amince tare da sa kafar wando ɗaya da duk wani jami'in jam'iyyar a jihar da ya wuce gona da iri. Rundunar sanda rashin jihar Imo a jiya Talata ta yi holin wasu da ake zargi mambobin kungiyar tsaro ta gabas da ke da alaka da kungiyar Biafra. Kakakin rundunar 'yan sanda na jihar Michael Abatam, wanda ya yi holin waɗanda ake zargin, ya bayyana cewa suna da alaka da fataucin miyagun kwayoyi na kungiyar. Ya kuma kara da cewa an yi nasarar cafke waɗanda ake zargin ne a lokacin sumame a sansanin IPOB a faɗin jihar, da kuma nasarar da rundunar 'yan sandan jihar suka yi wajen daƙile aikin 'yan ta'adda. Tuwanin kuwa wani jigo a haramtacciyar kungiyar na IPOB Simon Epa ya bayyana cewa nan ba da dadewa ba kungiyar ta masu neman ballewa daga ƙasar nan za ta fara shirinta na kaddamar da shafin ta na sada zumunta. Epa a cikin wani bidiyo a shafinsa na Facebook ya ce daukar matakin ya zama dole saboda yawan masu amfani da shafin Facebook da Twitter lokacin da suke buƙatar yada muhimman bayanai da ke damun yankin nasu. Kazalika Epa ya kuma zargi Facebook da dakatar da shi daga fitowa kai tsaye domin faɗan wasu abubuwa, yana mai cewa dandalin yana komawa ayyukansu tsaiko. Iyalan shugaban kungiyar 'yan aware ta yankin kudu maso gabashin kasar nan da aka fi sani da IPOB Nnamdi Kanu sun dage kai da fata suna neman jin ba'asin yadda aka kama tare da tuso ƙeyar mai gidan nasu zuwa nan gida Najeriya. Bukatar tasu ta zo ne yayin da sarakunan gargajiya a ƙarƙashin majalisar sarakunan Igbo suka yi wata ganawa a birnin Wahiya tare da shawartar gwamnatin tarayya da ta yi amfani da tattaunawa wajen tafiyar da shari'ar da ta shafi Nnamdi Kanu. Da yake magana a yayin taron kanin Nnamdi Kanu, Emmanuel Kanu ya ce har yanzu danginsu na cikin duhu kan yadda aka taso ƙeyar yayan nasu daga Kenya zuwa Najeriya. Ema ya ce dangin Nnamdi Kanu ba za su halarci duk wata shari'a da za a yi wa Nnamdi Kanu ba har sai an musu ƙarin bayani kan yadda aka sake kama jagoran ƙungiyar ta IPOB. Shugaban kasa Muhammadu Buhari ya jaddada kudirin gwamnatinsa na magance dukkanin nau'ikan matsalolin tsaro da kasar nan ke fuskanta, inda ya sha alwashin aikewa da dukkanin kayayyakin aiki da ya kamata domin kare barazanar da kasar nan ke ciki. Shugaba Buhari ya shaida haka ne yayin taron liyafar cin abinci da ya gudana a daren jiya tare da mambobin majalisar dokoki a fadarsa da ke Villa Abuja. Buhari, wanda ya bayyana majalisar dokokin a matsayin abokan tafiyarsa wajen kawo ci gaban kasa, ya kuma yaba musu kan yadda suka gina tare da karfafa dangantaka da gwamnatinsa. Kazalika ya kuma yaba musu kan amince masa da wasu kudurori ciki har da na kudurin dokar masana'antar fetur ta PIP, yana mai cewa sun samu nasarar cimma wasu matsaloli da aka fuskanta shekaru 20 da suka shuɗe wanda suke buƙatar sauye-sauye a ɓangaren albarkatun mai da iskar gas a faɗin ƙasar nan. To kada dai ku sha'afa, labaran na zuwa muku ne kai tsaye daga nan mita 93.1, kuma kuna damar da za ku bayyana ra'ayinku kan labaran da muke kawo muku ta shafukanmu na sada zumunta Facebook da kuma WhatsApp kan lambar waya 0700 0931931931. To daga kasashen ketare kuwa wani bidiyo da aka yada kan yadda wani karamin minista kasar Liberia na shan barasa mai tsada akan wata motar alfarma da aka bayyana cewa ya saya wa matarsa, ya tayar da hankali a fadin kasar musamman tsakanin matasa magoya bayan jam'iyyar CDC mai mulki. Sashen matasa na CDC ya bayyana abin da James Emmanuel Potter ya yi a makon da ya gabata a matsayin almubazzaranci da dukiyar al'umma. Sun zargi jami'in da ke kula da harkokin yau da kullum na fadar shugaban kasar da rashin nuna damuwa ga hakikanin hali da kasar ke ciki da ke zama ɗaya daga cikin kasashe matalauta a kasashen Afirka. A bangare guda kuwa mataimakin ministan ya mai da martani game da masu sukarsa cikin wani sako da ya wallafa a shafin Facebook,
yana mai cewa yana aiki ne da nufin ya samu albashi da zai ba shi damar yin duk abin da zai faranta masa rai. Tuwanin kuwa kimanin mutane 17 ne suka rasa rayukansu biyo bayan rushewar wani otal a Suzu da ke gabashin China. Bayan shafi awowi 36 ana gudanar da bincike, masu aikin ceton sun gano mutane 20. Mutane 23 da baraguzan ginin ya rufe da su, yayin da aka samu mutane 6 da rai. An samu rushewar ginin ne sakamakon sauye-sauye da mamallakin ginin ya yi a cewar jaridar Global Times. Ko a shekarun da ya gabata an sha yin gyare-gyare a wannan ginin kafin al'amarin ya faru. To yanzu muna sai bayanin harkokin kasuwanci. To kafin mu jiga harkokin kasuwanci yanzu za mu kasance da wakilin Abdulrahman Balarabe Isa. Abdulrahman Balarabe Isa, kana tare da mu? To ina tare da ku Jamila Siyo da Adam. A daidai wannan lokaci ina zaure na majalisar dokoki ta jihar Kano, kuma kamar yadda kuka sani a yau ne kwamitin da aka kafa domin binciken shi muyi magajiri mun gado wanda aka dakatar a wannan hukuma ta yakacin hanci da rashawa ta jihar Kano ya bayyana a gabanta domin an so su tambayoyi. Sai dai zuwan mu muka tarar da cewar muhim bai samu damar halatta ba, yayin da kuma ba mu yi kasa a gwiwa ba wajen tabbatar da cewar mun gana da lauyoyin bangarorin guda biyu, tun daga na bangaren majalisa har ya zuwa na su kansu waɗanda suke kare barisa muyi magajiri mun gadan, wanda ya bayyana mana cewar muhim ba shi da lafiya kuma a daidai wannan lokaci yana can babban birnin tarayyar Abuja. Har ila yau dai sun yi korafi dangane da bukata da suke da ita na karɓar wasu daga cikin wato takaddu waɗanda ya kamata a ce an gabatar, wanda kuma har ila yau suka tabbatar da cewar ba a gabatar da wannan ƙara yadda ta kamata ba. Daga cikin takaddun da su lauyoyi masu kare muyi magajiri mun gado suka bukata da a gabatarwa da a gabatar musu domin ba su damar halatta sosai, sun haɗar da kwafi na zama da aka yi na majalisa na ƙarshe, wanda kuma a wannan zama ne aka zargi cewar aka bayyana cewa an dakatar da shi muyin. Sannan akwai takarda ta ganawa da aka yi da manema labarai bayan wannan zama da majalisar ta yi. Har ila yau dai akwai kwafi na ita kanta karar da aka ce ofishi na akanta janar na jihar Kano ya gabatar a gaban wannan kwamiti. Waɗannan dai su ne korafe-korafe da su ɓangaren muhi suka gabatar. Na farko sun ce ba shi da lafiya, na biyu kuma suna buƙatar a gabatar musu da wasu takardu. A ɓangare na majalisa, babban darakta wanda yake kula da harkoki na shari'a na majalisar ya bayyana cewar za su gabatar da waɗannan takardu ga ɓangare kuma lauyoyi waɗanda suke kare muhi. Har ila yau dai za a sake sanya wata rana domin sace gayyatar shi muhi, duba da cewar kaya zuwa yanzu babu wata gamaimiyar rana da ita majalisar za ta ƙara kiran muyi magajiri mun gado domin ansa waɗannan tambayoyi da ake zarginsa da aikatawa. To yanzu kenan wato za a saka wani rana kenan saboda a ci gaba da wannan shari'a. To Jamila, abinda dai ake dako kenan daga nan zuwa gobe kamar yadda suka shaida mana za a iya ƙara sanya wata rana domin a ga a duba yiwuwar sake shi gayyatar shi muhim wanda aka bayyana cewa yanzu haka yana karɓar magani a babban birnin tarayyar Abuja domin dai a so a samu a zauna din. Tuhumar da ake masa dai kamar sabanin yadda wasu suke tunani, akwai tuhume-tuhume na cin hanci da rashawa. An tabbatar mana a yau cewa duka babu waɗannan zarge-zarge kuma babu wannan korafi a gaban ita majalisar. Illa iyaka dai abin da ake zarginsa da shi shine kin amincewa da akawun da aka aike wa hukumarsa ta cin hanci yaƙi da cin hanci da rashawa daga ofishin akanta janar na jihar Kano. To da fatan za ka sanar da mu lokacin da za a sa ɗin nan gaba. Yanzu kuma sai bayanin harkokin kasuwanci. To a fannin kasuwanci, hukumar kula da harkokin wutar lantarki ta ƙasa NAC ta ce kawo masu amfani da hasken lantarki miliyan 192,399 aka ba motocin lantarki a ƙarƙashin shirin samar da mitoci na kamfanonin rarraba hasken wutar lantarki na ƙasa. Hukumar ta NAC ta faɗi haka ne a cikin amsar da ta bayar game da wata buƙatar da wata ƙungiya da ya aiki da ita bisa dogaro da dokar 'yancin samun bayanai kan yawan motocin da kamfanonin discos ya raba a ƙarƙashin shirin samar da mitocin. Wasiƙar wacce sakatariyar hukumar Mrs. Ada Ozemma ta sanya wa hannu a madadin shugabanta, wanda kuma manema labarai a Lagos suka samu da safiyar yau. Wata ƙungiya mai suna All Forum Customers Protection ta buƙaci hukumar ta NAC da ta samar da bayanai akan naɗin mitocin da discos suka rabawa zuwa yanzu a ƙarƙashin dukkan shirye-shirye guda biyu.
saurari labarin wasanni. To fagen wasanni kasar Australia ta lallasa Najeriya da ci 108-69 inda kasar ta lashe gasa ta uku a wasan da aka fafata a birnin Las Vegas da safiyar yau daidai lokacin da kungiyoyin guda biyu ke ci gaba da shirye-shiryensu zuwa gasar Olympic. Wannan dai shine karo na farko da Mike Brown ya rashin nasara tun lokacin da ya zama kocin kungiyar kwallon kwando ta The Tigers a shekarar 2020. Najeriya ta yi rawar gani a yayin wasannin inda ta doke manyan kasashe kamar Amurka da Argentina kafin ta yi rashin nasara a karon farko. A wani labarin kuwa kungiyar ta The Tigers za su kara da Pumas a wasansu na farko a gasar Olympic ranar 25 ga Yuli kuma za su yi fatan samun kyakkyawar nasara a wasan. A bangare guda kuwa da yiwuwar dan wasan Manchester United Marcus Rashford ba zai taka leda ba har zuwa karshen watan Oktoba bayan ya yanke shawarar yin tiyata a kafadarsa. Sai kuma hasashen masana yanayi. To hasashen masana yanayi a daren yau idan Allah ya kai mu Tarauni da ke nan Kano sai Dutse da ke jihar Jigawa da kuma Azare a can Baucin Yakubu da kuma Lafiya da ke jihar Nasarawa duk za su kasance akan yanayin cida kama wani Celsius 24 da kuma 26. Idan muka leƙa kudancin ƙasar nan Fatakwal da ke jihar Rivers sai kuma Umuahia a can jihar Abia da Akure a can jihar Ondo za su kasance akan yanayin cida kama wani Celsius 21 da kuma 23. Idan muka bar ƙasa Najeriya kuwa Kigali da ke ƙasar Rwanda zai kasance akan yanayin tsawa kan ma'anar Celsius 21 yayin da Niamey da ke jamhuriyar Nijar zai kasance akan yanayin cida kan ma'anar Celsius 31. To da haka ne muka zo ƙarshen labaran sai dai ga wasu daga cikin muhimman kanunsu. Cewa hukumar kare haƙƙin masu saya ta jihar Kano ta gano wata masana'anta da ake sarrafa baƙin mai na jabu. Gwamnatin jihar Kano ta kaddamar da kwamitin karta kwana kan amfani da filaye domin bunƙasa kuɗaɗen shiga. Majalisar dokokin jihar Jigawa ta gabatar da ƙwarya-ƙwaryen kasafin kuɗin bana da ya ta sama naira biliyan 20. Da ke tare kuwa kun ji cewa mutane 17 ne suka rasa rayukansu bayan da wani otal ya rushe a ƙasar China. ta madadin sashen labarai da lamuran yau da kullum na mita 93.1 sai Abdullahi Fawale da ya tace labaran sai Maryam Mustapha Dodo da Abdulmumin Abubakar Tsanya har ma da Khadija Nasir suka dafa da fassara. Kamaluddin Muhammad Sadan da ko ni da na karanta Jamila Siyoji Adam nake cewa huta lafiya.